candidate albishirin ki ce shagamu. Wasu suna mana tunanin wani harka na daban, suna mana zargi sun yi su gane me tsakanina da ke. Isa ku gane ba. Kuma kuna ganin ku in wasu suna wai ni tsaya mana tambaya, kin san ni Sadiya gwara ayi abu gwari yaki. Wato suna yanda dai suna ma mutane kowa kallon yan lesbian. Suna tunanin kun ji kunya. Shi yasa nace fa idan kuna abu ko dangaye saboda Allah. Yanzu ba dama ku ga mutane biyu sun haɗa kansu. Instagram. Instagram. She is my best friend. Best su har abada. Wallahi. Abada. Sai ku yi hakuri ba ku taba gane tsakanin mu. Wallahi sai Allah. Ba wannan harkan. Akwai amana. Na ƙarshen zamani. Wallahi ba kamar barayi ba. 41. Ni kisa me yafi bani haushi? A'a. Aradu ba zan siyar ba. Kai kuma abin da nake so da kai ka mun forwarding din account number. Nawa ma kudin aba? 41 kacal. Aba baby, aba anti. Kin kwafsa Maryam. Maryam balon kundi kike kowa. Kin kwafsa. Naga kin fara shiga harkata kina cewa wai mun dauki mataki a hannunmu. Ke kanki ma baki fi karfin mu dauki mataki a hannunmu ba. Wallahi. Kin gane saboda ke barauniya ce. Ke yar ko wannan ce. A'a na ga tana so ta taba min dadi na cizo. Baki gani? Shi ne baki cije ta ba? Ai idan ta taba cizo. Duniya za ta ji mu. Kuna abu ko dangaye saboda Allah. Yanzu ba dama ku ga mutane biyu sun haɗa kansu. Instagram. Sai dai ku mutu. Instagram.